gobara ta tashi ce zaman huhu banza garkuwa ta nishi shi kumallon mata na kira da kishi ga na gwanda ga musa sai ku zo mun toshi kun buga kuma matan cikin gida sun tashi ayi rawa yau dan goma ba karayin bashi ba ni tafi mata a mai da yaki baya ga kafanan ba ma gudun akunce kaya banda Allah wa zai mai da sarki bawa babu ƙarya kushe ku ya fi karfin ƙarya ko da yan kankan ba ko da yan banza ba ko a bakin gaba na riga na saba batu dan mata ya zaga kunnan kowa na ji mata birni suna fadan tambayewa jazare duniya labari abokin lura ka gane sanin masoyi sai Allah na tuno mai sona wata yar yarinya mai hali ga kunya duniya labari abokin lura ka gane ai kudi da sarauta duniya aka samu duniya aka bar su to ku tashi ku jajje wani gari mu yi waka rabu na yi roko mai dani gari illela dan masoya na ne kuma mutane na ne rabu na yi roko mai dani gari illela
san ba na gudu in bar abokin gaba, ni ko ba na gudu in bar abokin yaƙi, dan da na gudu gara na faɗi. Allah dan ko na faɗi na fi yaro suna, dan da na gudu gara na faɗi, a radi gara ni. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu domin jin wannan cikakken rahoton. A yau muna dauke da cikakken rahoton auren fitaccen jaruma Hadiza Gabon da ita da fitaccen angonta wanda za ta angwance. Amma kafin mu shiga bidiyon kai tsaye, ku danna mana subscribe gami da danna mana alamar karwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To fitaccen jaruma dai a masana'antar Kannywood wato jaruma Hadiza Gabon ta saki hotunan zafafan hotunan aurenta da kuma na akwatunan lefanta, wanda haka ne yasa ta girgiza wasu manya-manyan jaruman Kannywood, inda jaruma za ta angwance inda ta bawa manya-manyan mata da suke a cikin masana'antar ta Kannywood mamaki. Mu dai ba za mu ce komai ba, sai dai mai mata fatan alkhairi akan wannan abu da ya same ta, domin kuwa jarumai ta yanke shawarar kawai ta yi aure ta haka ne, domin kuwa haka ne zai fi mata alkhairi kuma za ta fi jin daɗin hakan. Mai sauraro, a yanzu daidai fitaccen jarumai dai wato jaruma Hadiza Gabon ta wallafa hotunan aurenta da ita da fitaccen masoyinata a shafin ta wato da ke kan Instagram. Amma kafin nan za mu saka muku cikakkun hotunan bi da bi. Kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyon, kana idan ba ku yi subscribe ba ku danna mana subscribe kan da danna mana like. Tabbas fitaccen jaruma wato jaruma Hadiza Gabon jaruma ce wacce aka fafata da ita a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda tun kafin masana'antar ta suna, inda yanzu haka masana'antar Kannywood ta tanaji manya-manyan jarumai, wanda akwai manya-manyan jarumai maza da mata waɗanda sun daɗe suna fafatawa a cikin masana'antar Kannywood kuma sun samu makudan kuɗaɗe wato da sana'a fim. Jaruma Hadiza Gabon tana ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar Kannywood kuma suka fafata kuma suka samu kuɗaɗe da dama, inda a yanzu ne ta yanke shawarar cewa ta angwance, domin kuwa aure ne zai fi mata alkhairi, domin kuwa ta wallafa wasu hotuna da ita da angon nata a shafinta wato na sada zumunta. Tabbas mai sauraro, wannan abu ne mai kyau kuma abu ne wanda mu ma mun taya ta murna. Hakan ne yasa muka ce bari mu wallafa muku wannan bidiyon domin kuwa kuma ku tabbatar kuma ku shaida. Amma kada ku manta ku tura wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwanku domin su ma su kalla, domin kuwa idan har muna ɗaya daga cikin masoya wato wannan fitaccen jaruma wato Hadiza Gabon za su ji daɗin wannan bidiyon, kuma na tabbata da cewa za su danna mana like gami da danna mana alamar subscribe da alamar ƙaura, domin kuwa ta haka ne za su dinga samun shirye-shiryenmu da kowane lokaci. Fitaccen jarumai da Hadiza Gabon ta wallafa zafafan hotunan ne a shafinta wato na sada zumunta, domin kuwa ta sanarwa da masoyanta cewa ta kusa angwancewa da fitaccen masoyin nata, domin kuwa aure shine abin da ya fi kuma aikari. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu domin jin wannan cikakken rahoton. A yau muna dauke da cikakken rahoton auren fitaccen jaruma Hadiza Gabon da ita da fitaccen angonta wanda za ta angwance. Amma kafin mu shiga bidiyon kai tsaye, ku danna mana subscribe gami da danna mana alamar karwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To fitaccen jaruma dai a masana'antar Kannywood wato jaruma Hadiza Gabon ta saki hotunan zafafan hotunan aurenta da kuma na akwatunan lefanta, wanda haka ne yasa ta girgiza wasu manya-manyan jaruman Kannywood, inda jaruma za ta angwance inda ta bawa manya-manyan mata da suke a cikin masana'antar ta Kannywood mamaki. Mu dai ba za mu ce komai ba, sai dai mai mata fatan alkhairi akan wannan abu da ya same ta, domin kuwa jarumai ta yanke shawarar kawai ta yi aure ta haka ne, domin kuwa haka ne zai fi mata alkhairi kuma za ta fi jin daɗin hakan. Mai sauraro, a yanzu daidai fitaccen jarumai dai wato jaruma Hadiza Gabon ta wallafa hotunan aurenta da ita da fitaccen masoyinata a shafin ta wato da ke kan Instagram. Amma kafin nan za mu saka muku cikakkun hotunan bi da bi. Kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyon, kana idan ba ku yi subscribe ba ku danna mana subscribe kan da danna mana like. Tabbas fitaccen jaruma wato jaruma Hadiza Gabon jaruma ce wacce aka fafata da ita a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda tun kafin masana'antar ta suna, inda yanzu haka masana'antar Kannywood ta tanaji manya-manyan jarumai, wanda akwai manya-manyan jarumai maza da mata waɗanda sun daɗe suna fafatawa a cikin masana'antar Kannywood kuma sun samu makudan kuɗaɗe wato da sana'a fim. Jaruma Hadiza Gabon tana ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar Kannywood kuma suka fafata kuma suka samu kuɗaɗe da dama, inda a yanzu ne ta yanke shawarar cewa ta angwance, domin kuwa aure ne zai fi mata alkhairi, domin kuwa ta wallafa wasu hotuna da ita da angon nata a shafinta wato na sada zumunta.
Tabbas mai sauraro wannan abu ne mai kyau kuma abu ne wanda mu ma mun taya ta murna, hakan ne yasa muka ce bari mu wallafa muku wannan bidiyon domin kuwa kuma ku tabbatar kuma ku shaida. Amma kada ku manta ku tura wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwanku domin su ma su kalla, domin kuwa idan har muna ɗaya daga cikin masoya wato wannan fitattar jaruma wato Hadiza Gabon za su ji daɗin wannan bidiyon, kuma na tabbata da cewa za su danna mana like gami da danna mana alamar subscribe da alamar ƙaura, domin kuwa ta haka ne za su dinga samun shirye-shiryenmu da kowane lokaci. Fitattar jarumai da Hadiza Gabon ta wallafa zafafan hotuna ne a shafinta wato na sada zumunta, domin kuwa ta sanarwa da masoyanta cewa ta kusa angwancewa da fitaccen masoyin nata, domin kuwa aure shine abin da ya fi kuma aikari.